duniya ne ba zan fara ba, ko na fara ma ba zai dore ba. Ni dai burina soyayya ce kullum suturata, soyayya ce a cikin ruhina. Akwai ka masoyi a cikin maganata, akwai ka masoyi suna kushe ni, akan ka masoyi suna zagina, akan ka masoyi fituwa ti baba ga aikina, fituwa ti baba ga baitina. Ina kishinka ina kaunarka, ga zakinka ga dangata. Da huta a cikin yabon ayimin uzuri, na kude mai rauni yake ta famar shi. Rabi'u Umar mai yabo ne yake albishiri.